Ana neman jarumar da ta haddace hizo 30 na Alƙur'ani. Fitaccen mai ba da umarni a masana'antar Kannywood, wanda ya ba da umarnin shirin Izzar So, wato Nura Mustapha Waye, yana neman jarumar da ta haddace hizo 30 domin saka ta sabon shirinsa na gaba, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na sada zumunta. Ina neman jaruma wacce take da haddar hizo 30 na Alƙur'ani domin fara ɗaukar sabon shirinmu don Allah. Kusan sa'o'i 24 da daraktan ya yi wannan rubutun, sai dai ba a samu wani jarumi ko jaruma a masana'antar ta Kannywood sun yi masa tsokaci ba, duk da kasancewar ya yi target ɗinsu a cikin rubutun nasa, wanda hakan ya sa mabiya shafin nasa suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu akan wannan sanarwar da daraktan ya fitar, inda wasu ke cewa duk mace wadda take da haddar hizo 30 ba za ta tsaya yin shirin fina-finai ba, duk da kasancewar a masana'antar akwai jarumai maza da dama da suka haddace Alƙur'ani, amma daraktan mace yake so domin ita ce za ta yi daidai da shirin nasa.